Muhammadu ne ko Allah ta dabu ne Allah ta dan Allah ne wasu dan mutanen gansa Allah ta dan Allah yana dan bandu a lokacin wayan sa ba a wayan su lokacin sabarin kura ba a yin sabarin karne Allah ta gare da ruwa ya kusa tsiniki eh bai wayo ne eh amma idan kuma kowaye ya san naki abin da yake tantance koyi ko koyi da daki da farko dan abin da zai wari ya wari eh ko da daki da farko dan abin da zai wari ya wari muna da ganin jebe muna shaidun masu arziki masu alheri ka san du kadda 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 Chairman Logos, Chairman Logos, I want to say that. Hey, come on, hey,